if x is equals to 4, y is equals to 3, evaluate 2y plus 3x minus y. Wato a cikin wannan misalin abinda ake so mu evaluating 2y plus 3x minus y a lokacin da x is equals to 4, y is equals to 3. 2y plus 3x minus y. Yanzu abinda za mu yi shi ne duk inda x take a cikin wannan expression ɗin sai mu cire mu sa 4, duk inda y take sai mu cire mu sa 3 kamar haka. 2 bracket 3 plus 3 bracket 4 minus 3. Bracket yana nufin terms. 2 times 3 6 plus 3 times 4 12 minus 3. 6 plus 12 18 minus 3. 18 minus 3 is equals to 15.